Allah na gaji wallahi baba. Baba. Wai na gurin mai garan nan ne. Nan ne ba. Wai kana nawa kana wannan ciwo. Wallahi na kusa kana 30. 30? Kai. Kin ka aure ma yaro wai yanzu rayuwar nan ma dan kawo mana magungunan nan da mutane suke yi yanzu an dena. baba ai rayuwar ce ba kudi amma Allah kawo wani wanda mai jinya. Amin. Allah kawo wani mai kafa shi ce ta ƙara samun matsala. Tausayin ka nake ji baba. Yaro ai dole ka tausaya musu. Wallahi kai kafan nan tahi. Ta fi shekara a hirrabo da ita kafan nan. Ta ga yaje dangane a iya tumata. Ta ga malai ne ma zuwa dan taimaka dan san abin da za a yi. Ai ni hakuri nake ma da wannan. Wallahi tallahi. Idan zai wuce ma da haushi kenan ma ni na hakura ma wallahi. Dan uban ga annan mutu gona ba zai noma. Kai. Shekara a hirin bai taka ba. Karan ka yi nuwa wanda zai warke in Allah ya yarda. Baba, na da wannan maganin naka na Nijar wanda ka manta shi. Ba dai shekar gashin kenan ba, ba shekar gashin ba. Wannan ba shi ne ba, wannan lili ban shi ne sai ba shekar sa 20 ba to zai tashi. Ba sai na je na kun ga ashanar dama ga lili ban wannan dama musamman na tanade su. Allah so. Wallahi tallahi. Assalamu alaikum. Amma maganin na zo da shi. Yawwa ka zo da maganin. Na zo da maganin gashi. To hada shi. Baba, me kaya? Baka da. Ala, tama na je ta kanu. Baka, wai da gida. Wala mai da gida. Hikira.